sunana Rashida Idris, mai gabatarwa, mai kawo muku shirin lafiyarka garkuwarka. Wannan shiri ne da aka tanade shi domin wayar da kan al'umma da kuma cututtuka masu hatsari, kamar irin su cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma tarin TB wato wanda aka fi sani da tarin fuka, ko ciwon hanta, da kuma sabuwar cuta da ta faɗo mana a duniya mai suna coronavirus. Jama'a masu kallon mu, kamar yadda muka saba kawo muku labarinmu, a yau muna tare da babban baƙonmu mai kawo muna bayani akan cuta mai karya garkuwar jiki. Malam Ibrahim, barka da zuwa. Tambaya da za mu yi akan shi ne, ya mutum za shi shiga ne wannan cutar mai karya garkuwar jiki ta kama sa, ko ce ta shiga jikinsa? To, assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda muka sani, ita wannan cutar a ainihin gaskiya babu takamaimai wani abu da za ka nuna cewa kai tsaye cewa ka kamu da ita. Amma sai dai akwai wasu matakai guda uku wanda kowanne a cikin suna da alaƙa da kamuwar ta gaba ɗaya. Na farko shine yana kuma staging gaba ɗaya, matakan nan gaba ɗaya ya danganta ne karfin ta ma gaba ɗaya a cikin mutum gaba ɗaya. So na farko akwai stage na farko wanda muke kira da acute ko kuma primary stage, wanda shi wannan stage gaba ɗayan sai yana lasting ne for only 7 months gaba ɗaya. So symptoms da kake ganewa a wannan lokacin shine zaka ji irin kamar dan mura, har yawan yin mura haka, dan zazzabi haka, dan ciwon kai haka, da kuma irin ciwon gabbai, dan ciwon jiki haka. So kuma a wannan lokacin idan mutum zaka CD4 count ma'ana immunity na jikin mutum gaba ɗaya in aka test yana raguwa ne kuma sun ya koma yanda yake. Sai kuma stage na biyu wanda shine muke kira secondary, shine wanda yake lasting from 7 to 10 years. Shi ma za ga a wannan lokacin shi immunity na jikin mutum gaba ɗaya wannan normal ne. To sai kuma dan abubuwa shi ma symptoms ɗinsa gaba ɗaya irin wannan na farko ne kamar yadda muka zayyana a baya. Sai kuma na ƙarshe wanda shine mai crisis stage, wanda a wannan lokacin da ita kanta ta riga ta gama cin karfin mutum gaba ɗaya, ta riga ta tashi daga HIV ta koma AIDS. Kun san akwai bambanci tsakanin HIV da AIDS gaba ɗaya. Sai ta kuma a lokacin shine take rarraga CD4 count mutum gaba ɗaya is very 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 low. So ma'ana idan mutum yana so ya gane ko yaya in ya kamu da ita ma ko bai ita, ko yaya idan ka ji dan canji a cikin gaba ɗaya, kawai ka tafi lab ka je a yi maka test, wanda shine hanyar ta farko da kai tsaye zaka san cewa are you infected with it ko kuma no gaba ɗaya. Malam Abdullahi, ɗaya kudi zai ƙara maka tambaya. A wancan zauren namu ka ce ta hanyar mu'amala ake kamuwa da wannan cuta mai karya garkuwar jiki. Shin idan aka yi wannan mu'amalan sau ɗaya idan aka yi, za a iya kamuwa da wannan cutar ko kuwa? To, za mu iya cewa amma kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, tashin farko idan kai har ka san cewa abokin mu'amalar naka yana da ita, kai tsaye tashin farko abin da ya kamata ku fara kamar yadda muka faɗa muke bada shawara a jiyar lab, saboda bai kamata a dinga yin abu kai tsaye ba. A tafi lab a je a test na farko, saboda me kana zargin cewa zaka iya kamuwa da ita. Kuma sannan ita wannan cutar kamar yadda masana suka nuna cewa ba wai a lokacin da ka kamu da ita a lokacin za ta iya nuna maka kana da ita ba. So tana bin matakai tukunna kafin ta exposing kanta, kafin ta nuna kanta. Therefore zaka iya zuwa yanzu ka je a yi maka test kuma yana cewa baka da ita, bayan wasu 'yan kwanaki kuma ka je kai kuma ka gane cewa kuma kana da ita. So abin da yake faruwa kamar yadda muka faɗa, da zarar kawai a duk abin da ya faru in dai baka yi da kanka ba, kana zargin wani abu zai iya faruwa, kai tsaye ka tafi lab ka je a yi maka test. Shi ne zai nuna cewa kana da ita ko babu ita. Amma duk wani symptom zaka da cikin koma mai wannan kamar yadda muka faɗa bai determine. The lab test shine actual test da yake determine cewa positive ko negative, reactive ko kuma non-reactive gaba ɗaya. To Malam Ibrahim, ya ta tambaya, me ya alaƙar HIV da AIDS? Me bambancin su? So kamar yadda muka sani, kamar yadda muka faɗa a baya, ita HIV ita ce ummul aba'is, ita take ga kare garkuwar cikin gaba ɗaya. So da HIV da AIDS zamu iya kiransu duk abu ɗaya ne, amma bambanci shine ita HIV ta zama to worst, ta zama to chronic sannan take ga zama HIV, ta gama lalata garkuwar cikin gaba ɗaya sun take zama AIDS gaba ɗaya ta.
za ku ga idan mutum yana da HIV gaba ɗaya a normal a yanzu rayuwar da muke zagaye zai a ce maka wannan yana da cutar kanjamau amma kuma kai in ba ka sani ba za ka taɓa yadda za ka ji cikin lafiyarsa cikin kwanciyar hankalinsa saboda yanzu kai ya waye an daina tsangwama su ana jan su a jiki tare da ba su shawara akan suna shan magunguna kuma suna cin abinci mai gina jiki gaba ɗaya za ka ga su lafiyarsu da kibarsu da kuzarinsu da kuma nasu so dimo aka ce yau ka ga mutum an ce maka wannan HIV da shi ka gan shi kuma a ragargaje to ka tabbata cewa ta tashi daga HIV gaba ɗaya ta koma AIDS gaba ɗaya a wannan lokacin ne duk wata cuta da take da virus take mai alaka da virus idan ta haɗu da AIDS gaba ɗaya take kashe mutum gaba ɗaya kamar misali idan muka ɗauki cutar tuberculosis duk mun san cewa tuberculosis cuta ce mai illa gaba ɗaya tunda ita ma virus ce dangin sai gaba ɗaya to cuta ce mai karfi ita ma tana kokari ta play role wajen taimakawa ita cutar AIDS wajen dagargaza rayuwar mutum gaba ɗaya tana kisa gaba daya zan idan bayan nan kuma idan muka dauki irin su hepatitis gaba daya B and C ma'ana ciwon hanta za ga su ma virus ne gaba daya dan suka da AIDS din su ma suna kisa kai tsaye ma'ana a takaice idan ita HIV din ta zama to chronic ta zama to worse ta zama to an shiga crisis stage a lokacin da take zama AIDS gaba daya to kun ga za mu iya cewa suna da alaka za mu iya cewa kuma dutse ne gaba daya tunda wannan ita ce kanwa waccan kuma ya ce gaba ɗaya. Masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon sai ku bi mu a mako na gaba ni Rashida Idris taku har kullum. Assalamu alaikum.